ni zani. Wayo na bane. Me kuma kace ya nan kuikuyo? Waya, shuru ke kwa. Waya. Sauka. Sauka na ta kake ne? Ni ba zan sauka ba. Waya na shiga waya. Ya ne? Zaki ba barkwanci bane. Ki kalle shi ido da ido. Kin gani? Kada ki ji tsoro. Na gani. Ke? Ai ba tsoro nake ba. Haka. Daga yau ba batun barkwancin zaki. Da bera ma ya isa. Wannan wani labarin soyayya ne. I'm asking what kind of love story it is. Yeah? Labarin soyayya da gaskiya. True love story din me? Ita yarinya ce ba. Dan ta barkwanci akan zaki sai ka ta wajen zakin. Yanzu idan na ce ina so daga mutuwa, kenan sai ka shake ni. Ya san na ga mutuwa. Ni kuma na ga zaki. Yau na ga zakin gaske ido da ido